me zuge yarta, bakar uwa me zuge yarta. Yaran baka yi mana tsari da munafukar uwa me zuge yarta. Yaran baka yi mana tsari da munafukar uwa me zuge yarta. Yaran baka yi mana tsari da wacce ba ta kishin yarta. Sannan kuɗi ya wuce daraja a gurin ta ma ya wuce yarta. Zan so ka share hawayenka dan yanzu mun san iyakarta. Wurin ta wai ta kuɗi kuma shi wannan nufi ne na Allah. Irin ki mun san gudu mai ƴaƴayen kuɗin mai da su jari. Ko malami ne yake son yarki na ga sakin yi inkari. Sai mai kuɗi zaki baiwa dan Allah ki dan karkare buri. Ki san zaman lafiya ya zanta zaman kasar ki biyo sulhu, biyo sulhu. Ni na ga shekaru mun gani ba soyayyar mu ba masu inkari. Yarki komai ta ce yi mata zan yi aure maka yi buri. Shekara 5 mun gani ba ni da diyarki ba na nufin shari. Sai gashi dan mai kuɗi yau ke da diyarki ne kun kama ihu. Soyayya domin koda an yi auren na fuskanci ke zaki yo mulki. Yanzu na murwa Allah dan shi ne gaban duka mai mulki. Kadai zai yi sakayya a garin ba na nufin shari'a, shari'a. Itina akwai hankunan yarki a wuyan kike kike gane. To ba kuɗi ne yake komai ba wani gunkin ga ƙauna ne. Ni so ya fi naira ko da miliyoyi kidan gane. Domin masoyi ya kai maka ranar da dukiya ma ba ta yi ma ba.